alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar da na faɗa na ce ba sai ka gabatar da kanka ba haka yake, saboda duk mai kallo ko in ce mai saurare ya san wannan fuska ko in ce ya san wannan murya. Don haka a kai tsaye za mu shiga cikin shiri ga danga da dare, ba sai na faɗi ba, sunanka dai kowa ya sani Abubakar Ladan Alan Waka, wanda aka fi sani da Alan Waka. Alhamdulillahi ala yau gashi dai Allah ya yi ka shigo Abuja, inda ka gangaro ka shigo wato studio da za mu tattauna da kai akan abubuwa da dama da suka shafi wato ciki da wajen wato wannan masana'anta na Kannywood. Da farko dai zan iya cewa tarihi ya gabata da daidai gwargwado ka faɗa tarihinka. Ni kaina na taɓa ɗan tattauna da dai ba mai tsawo ba ne a wani wato biki da kuke ƙaddamarwa na ranar mawaƙa, wanda daidai gwargwado ka yi bayani wanda kowa zai iya sanin tarihinka a taƙaice. Misali, za mu je kai tsaye kan abin da ya shafi wato rayuwarka a cikin wannan masana'anta, kafin mu dawo mu shiga cikin masana'antar. Me ya jawo ra'ayinka wato ka fara waƙa a da Hausa? To, alhamdulillah, ita waƙa yawanci ba ra'ayi ba ne, kamar yana daga cikin halitta ta wanda Allah ya wa baiwa ɗin. Saboda haka ko an sa ka ko ba a sa ka ba, za ka ci kanka kana yi. Wala Allah, daga waƙe-waƙen da kake saurare a gidan rediyo ko waƙe-waƙen da ake na baki a wannan lokaci, za ka ga ɗan adam ya tashi da wannan sha'awar, ba zai iya gane abin da ya ja ra'ayinsa ba. Sannan kuma waƙoƙin suna farawa tun daga mu a ƙasar Hausa, tun daga Islamiyyu. Saboda Islamiyya kamar makarantar Islamiyya. Yawa, na ce Islamiyyu jam'i kenan, makarantar Islamiyya. Yawa, to waƙoƙin suke farawa. Suna farawa ne ana koyar da mutane addini da waƙe don su samu sauƙin haddacewa. Shi yasa za ka ga su kurɗabi littafi ne da yake magana akan fiqhu, da yanda ake alwala, da yanda ake sallah, amma da waƙa aka yi shi. Ga su irin su ishiriniya, Imam Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga da waƙa aka yi, da diwani da sauran makamantansu. Hatta ma ta'limul muta'allimu, dariqat ta'lim, da waƙa aka yi shi. To malamai suna koyar da yara wato addini da waƙa don samu sauƙin haddacewa. To kaga zai iya zama anan ka samu kimshe wanda yake da baiwa ya zama mawaƙi. To daga nan kuma sai kaga ya miƙe. Kawai sai ga shi dai ya tashi da abin, tunda tun kana yaro da irin wannan sai ga muka tashi da wannan gaskiya ne. Ƙwarai da gaske. To Alhaji Alan Waka, zan iya cewa a yanzu aƙalla a ƙasar, idan muka duba za ka iya cewa ka kai shekara kusan nawa wannan fage na sana'ar waƙa? To idan aka ce aƙalla, zan ce na fi shekara 20 ina waƙa. Dabiza. Wato waƙar da zan ce ina yi shekara 20 shine waƙar da take zuwa hannun mutane. Wannan gaskiya ne. Waƙar da ta zo hannun mutane ko ta zo gidan rediyo, gaskiya ita ce waƙar da ta za ka iya lissafa ta a waƙa. To sama da kimanin shekara 20 ina yi waƙa. Duk yaro ɗan shekara 25 to tashi ya yi ga muna yin waƙa. Wannan gaskiya. Ƙwarai da gaske. Alhamdulillah, mu shiga cikin waƙan sosai. Idan muka ce waƙa, mutane da dama sukan ɗauki waƙa wani wato abu ne wanda kamar za ka iya aikawa da wani irin saƙo da kake so ka gaya ma al'umma. Waɗansu kuma suna ɗaukan waƙa kawai abu ne na nishaɗi, ka ji kawai ka ji murya ko ka ji kiɗa kana tashi kana rawa. To muka koma ɓangaren wato nan ƙasan Hausa, tunda muna magana akan waƙan Hausa ne. So da yau akwai waƙoƙin da muke ji ko muke gani ko muke saurare wanda za ka ji kalmomin da ake yi a cikin waƙan, za ka ji kaman wato kaman ma ba waƙa ce da Hausa ba, kuma an kira ta da waƙan Hausa. Me ya jawo haka, ko kuwa akwai waɗansu canji ne a cikin mawaƙan Hausan, ko kuwa akwai kala hawa-hawa a cikin waƙa, makamancin a ce wannan waƙa ga yanayinta amma waƙan Hausa ce, amma wannan kuma, domin akwai wata waƙa da na taɓa ji in ba zan manta ba, wanda wani mawaƙi, fitaccen mawaƙi mai suna Adam Ezongo, wanda ya yi sunan waƙan ma Gambara sunanta. Duk da an yi ta da wa Hausa ne, amma kuma akwai abubuwa da kai a matsayinka na ma Bahaushe wani abin ba za ka fahimce shi a matsayin kalmar Hausa ba. Me ya jawo ake waƙoƙin suke bambanta, ba sa tafiya a siga iri ɗaya? Misali kamar wa Karin Yabeka, misali akwai wata waƙanka da na ji wanda ka yi a shekara ta 2015, duk da wannan waƙa ka yi ta ne a game da kai, wanda ka yi bayani akan waɗansu abubuwa da suka faru a rayuwarka. To ka yi tambaya mai matuƙar ma'ana, wanda amsa ta zai ba da ilimi mai nauyi a cikin duniyar waƙa. Na farko dai, ita kanta waƙa tana da rukunai. Akwai rukunai na kashe-kashen waƙa. Bayan rabe-raben inda ake yin waƙa, misali a ce makaɗan sarauta, makaɗan dambe, makaɗan farauta, makaɗan fada, makaɗan kasuwa,
da sauran makamantan su maka dan gambara maka dan bandariya to bayan wannan rukunin to akwai abinda ake kira license poetic licenses license yin waka ita waka ta sha bamban da rubutu ta sha bamban da zance mai kaidoji ita kaida abu da take a waka shi sa in gausa da arausa a waka diya halasta misali wannan waka da yayi ta gambara akwai abinda ake kira gagara gwari ko gagara bagi zance ko kamar wani abinda zaka fade shi mai wahala fada ko da abin ba shi da ma'ana to waka ya halasta fada yana nuna goninta harshe ne a nan wurin kasa akwai abinda ake kira salo cikin waka to akwai salon sarrafa harshe salon sarrafa harshe shine salon sarkakiya sassarka wasu kalmomi masu kamanceceniya ko da basu da ma'ana burgane a cikin harshe zaka ga shine abinda shi wannan Adam ya zangoye akwai rukuni ne ana yi yana da lasisi shi sa ake cewa in kana yin waka da turanci sai ka dauko Hausa ka saka ya halasta in kana yin waka da Hausa sai ka dauko Yarbanci ko turanci ka saka ko Larabci ya halasta amma za a kira shi wakan Hausa eh sunanta wakar Hausa tunda Hausa ta furinjaye a ciki ya danganta da dalilin da yasa ka sa wannan kalma misali kana neman kafiya ne akwai abin da ake kira ad-daruratu shi'r wato wata larura da take taba mawaki yana neman kafiya yana faduwa da ka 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 to saboda haka da yazo sai ya rasa wannan harfin na ka a cikin yaren sa na Hausa to in ya same shi a turanci sai ya jefa shi ko ba komai wanda bai san kalmar Hausa sai ban ya ji wannan kalmar turanci dalilin haka zai iya biyu kenan sannan kuma akwai wani maki da za a bashi na cewa ai a cikin wakarsa yayi aran harshe to akwai karin harshe shine ina yin waka da kananci na sassafatanci shi ake kira karin harshe akwai aran harshe ina yin waka da Hausa na sa Larabci to amma Alhaji Ala yawanci mutane suna kalubalantan wannan wakokin mu kamar mu yan jarida muna ji kuma muna gani yawanci suna maganan cewa ai kusan wannan wakokin yana bata matar biya musamman idan aka yi wato bidiyo na gani kuma akwai dinsu kalamai da zaka ji an fadi a waka kamar yadda ka fadi a baya adabi na Hausa da sauransu wata kalmar da za a fadi kusa in ce ba ta da ma'anar da za a ce ko yaro ko magidanci ya ji da matar shi a gidajen nishadi da sauransu to idan kai maganar ma'ana wato kalma a turanci ko a larabci ko a Hausa duk abin da ta kunso shi yake hukunta ta idan ba tsane a turanci to ba tsane a Hausa ba tsane a larabci amma ba kalma bace take hana a saurari wannan ko take ba tarbiya kalmar da kai amfani da ita ta batsa ko da turanci ka fade ta kai batsa wannan haka yake inda Hausa ka fade ta kai batsa inda Larabci ka fade ta batsa kai to wannan za a hukunta ka da ka bata tarbiyar mutane kuma kai abinda ake kira gamci inji ba sakwaci to amma saka kalmar turanci misali ka sa education ka ga ilimi kace to ina zai bata tarbiya to saboda ana dai gargadar kalmomin da mawaka suke yin amfani da su masu zaburar da matasa dangane da motsa sha'awa dan batsa misali irin wakokin da suke fi yawa a yanzu ba na san kama sunan mawakan da suke amfani da irin wannan kalmomin gaskiya to wannan ko kuma ka dinga siffanta mace da gwanda ko da kankana kowa ya san wannan batsa ne to dama wanda ya nufi batsa to an san wannan batsa yake wanda kuma ya nufi alheri an san kuma an san alheri amma ba yana daga dauko aran kalma a yare bane yake janyo wannan ko a yaren ka dauko sai ka dauko ta batsa in a yaren ka dauko sai ka dauko ta alheri to saboda ka masu yin batsa dai ana gargadan su Allah yana bar tarbiyar yara bai kamata kuma a dinga sauraron su wannan gaskiya ne to Allah ya sa mu dace kuma Allah ya sa yara ga baki daya Allahumma zan iya cewa idan muka leka fagen wato wakoki irin na wato siyasa na'am kaman a wakokin ka kusance muka duba a wannan gwamnati da take ci a yanzu a kusance kaman kai kanka kana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi rawa kuma ce suka baje nasu iya basiran su wajen nuna wa mutane kawo canji kuma an kawo canjin Allah ya kawo shi wajen wata waka naka da naji wanda kai ma shi shugaban kasa mai ci a yanzu Babu Buhari kuma zan iya cewa naji wato waɗansu wakoki wanda kai a domin nuna irin kaman da muka yi magana yanzu tarbiyya da kuma waɗansu abubuwa haka tunda na yi magana ne akan ɓangaren wato siyasa sun iya cewa me za ka iya cewa game da sauran mawaka wanda muke samun labari ko in ce muke gani suna wakoki na siyasa ɗin a ba su kuɗi masu yawa domin ko misali su ɓata wani ko su ci mutuncin wani ɗan siyasa makamancin haka gaskiya me za ka wani irin kira za ka yi a matsayinka na mawaki saboda ni tabbaci ne ko in ce ni na gani ko in ce na ji waƙarka
wanda ka yi shekara ta 2015 wanda wannan wakan kuma na tabbatar da cewa ba kai ne don kuɗi ba ba kai ne ko din a baka wani abu ko din wani abu kai ne din saboda ana neman canjin a wajen a wannan lokacin kuma kai tunani gara kai wannan waka a matsayinka na mawaki ko ba komai shine naka gudunmawa gaskiya to a wannan bangaren abin da zan iya cewa su mawaka taurari ne a cikin al'umma daidai da sa kayan su kokai ake saboda duk abin da kai al'umma suna sa ido don su kofi wani abu mai kyau a ciki ko ma mara kyau saboda duk abin da kai kana da sunna a kansa na lada ko sharri duk abin da ka aikata dangane da kira akan mawakan siyasa masu daukan nauyin su suke jawowa asali yan siyasa su dai na farko an yunwatar da su mutanenmu na ƙasar Najeriya a halin da ake ciki na farfado da tattalin arzikin ƙasa arzikin duk duniya ma ya kare ba kamar yadda ake gudanar da shi ba amma musamman a Afirka arzikin Najeriya tattalinsa yanzu farfado da shi ake yi muna cikin wani yanayi ne da ake kira recession ko ana kokarin farfado da gaba ɗaya Afirka ma to halin da ake ciki musamman kuma a arewa to mawaka ba su da wata hanyar samun kuɗi sai mun yi haka sai bin 'yan siyasa su kuma 'yan siyasa bukatunsu suke saka musu sai su tallata sannan sai su biya to kaga na farko kalubalen ya kamata tunda in kai min waka in bata ban biya ba gobe za ka yi ina to tunda kuɗi ne kawai kisa a baka kayan control din yana daga waɗanda suke bada kuɗi a yi wannan gaskiya to su ne suke janyowa yanzu gashi har abin ya zama kalubale har ana so a sawa wata doka ta taba personality da sauran dama kuma akwai doka duk wanda ka taba zarafinsa to akwai doka a kundin tsarin mulkin kasa wanda ya nuna cewa in ka taba personality na mutum to doka ta kaza ta kaza ta hukunta ka kan kaza saboda ka don kwanakin baya ma akwai mawakan da suka shiga irin wannan halin har ta kai ga an tsare waɗansu daga ciki a jihar Kano to kaji kaga baki ya janyo musu kamar yadda ke janyo alheri kuma zai janyo maka kurkuku wannan ba abin alfano bane kuma abin da nake kira mawaka da nace taurari ne su Allah ya yi su a cikin al'umma don su dinga haskawa a al'adunmu na gargajiya ma shugabancin gargajiya zamanin sarauta akwai abubuwan da ba za ka iya zuwa ka gaya wa sarki ba to mawaki ne kadai zai iya faɗa shi sa aka yi wawan sarki kuma shi sa aka yi mawaka saboda idan ƴaƴan sarki sun sarautar ma idan suka fita waje ko suke wani abu ba daidai ba ko irin akwai masu ko zuwa neman mata ko yin wasu abubuwa ko yin wata ɗabi'a ko cin mutuncin wani saboda ganin suna da fawa ta sarauta to babu wanda zai iya kawo ƙarar ɗan sarki wurin babansa to mawaki ne kadai in ya zo yin hira a waka to zai yi wa sarki inkiya da ishara akan gafa abubuwan da suke faruwa to sai sarki ya gyara to kaga ashe su mawaka an yi su ne don wayar da kan mutane ba don haddasa husuma da cin mutuncin wannan da cin mutuncin wannan shi sa kaga nake da ra'ayi ni ban taɓa yin jam'iyya ba da jam'iyyar doki da jam'iyyar jaka ni ban taɓa yin ko guda ɗaya ba saboda har da ta ragu kuma jam'iyyar kaza to saboda ka ban taɓa yin ko guda ɗaya ba amma idan makwarwar siyasa ta zo makogaro to sai ne nazari sai na ga menene ya fi alheri ga jama'a kamar yadda kan a kyakkyawan zato don wannan waka da kai ta 2015 kusan ce wannan waka tana ɗaya daga cikin wakan da kuma ka kwaya ɗaya ce rak sosai kuwa shi yasa na kawo ta a cikin wannan shirin to ka gani alhamdulillah zan iya cewa ka taɓo man inda nake so in ma magana akai maganan sarauta mutane da dama suna korafi alja'ala cewa ko in ce ba korafi ba suna hasashe cewa kamar kana da wani alaka ko kuma wani zumunci tsakaninka da marigayi wato sarkin Kano gaskiya Alhaji Ado Bayero gaskiya me zaka iya cewa wannan dama ce da zaka ga ma duniya to dangantaka ta da Ado Bayero tashi muka yi aka haife mu muka ga shine sarki ba mu san wani sarki ba ba mu san ayyukan sarki ba ba mu san tasirin sarki ba sai akan Ado Bayero tunda muka tashi a Kano kana iya samun dan Kano ya kai shekara 40 ko 50 ko 60 bai taɓa fita daga cikin garin Kano akwai malami fa a jami'ar Bayero bai taɓa zuwa Zaria ba a Kano to saboda ka Kano ta ishe mu ƙasa kuma idan ka kalli ka Kano critically tafi Niger tafi Libya tafi Makka duk aka haɗe su a wannan ita Kano kawai to kaga ta isa country ta isa ƙasa shi yasa mutane suna iya rayuwa a cikin Kano idan ma rayuwa Kano kadai ta isar musu shi yasa mu da muka tashi mu san wani sarki ba mu san al'amuran sarki sai Ado Bayero kakannin mu sun zuwa su dauke mu su kama hannun mu duk juma'a ana zuwa gaida sarki abinda ma muka dauka duk wanda ya je gaida sarki ran juma'a an gafarta masa duk ranar juma'a muna zuwa mu fada mu gaida sarki kakannin mu suke zuwa da mu ganin irin waki wakin ma da kai mashi shi marigayi sannan in aka zo bikin sallah ka san al'ada ce ta mutanen Kano suna fitowa kan titi za a yi hawan Nasarawa hawan Fadisau hawan Daushe saboda kaka ake cika titi ko aikin ko wani irin aiki kai mutane ma sukan ce sai ka zo kai gaisuwa a wurin sarki wannan haka yake to saboda ka wannan shine alakar
sai kuma nazo na fara waka da na fara waka sai naga to ai ni ba san abin da na tashi ina san sa ba na gaji san sa sai a doba yaro to tunda ma har ina da waka kuma to kawai bari in yabi abin da nake so shi sa kaga waka ta zama ta daban shine na wasu martaba sarki a doba wace waka ce bakan dinyan ka wanda kai masarkin ai Allah ya ji kanshi to abin da dai ake cewa bakan dabo amma na san sarakunan Fulani tana daga cikin wakokin da suka yi nauyi wanda take kawo tarihin Kano tun daga sarki Suleiman na Fulani har zuwa sarki Ado Bayero a wancan lokacin masu kallon mu kasan sarki na 14 muke ciki haka yake Alhaji Ala wato akwai abin da yake faruwa wanda mutane ba kai kai fidi ba mutane suke yawan kiran mu a waya suke kai mana musamman ɗan cikin wato wannan harka na masana'antar Kanewood musamman mawaka domin kuwa akwai wato wani wato wance gidauniya ko in kirata gidauniya ko in kirata wato wani wato sashe da aka kafa na wato tunawa ko kuma in ce masoyan Ala wanda ina isu ka wato dama ce yanzu zaka bayyana ma duniya sunan ta din da kyau da kuma manufan wannan wato wannan taro da zamu yi ranar 23 okay akwai taro ma musamman da za ku gabatar shine za a yi ranar Asabar mai zuwa wannan Asabar mai zuwa insha Allah to alhamdulillah me makasudin wannan taro kuma me a sunan shi kanshi wato wannan gidauniya da ake kokarin ta kudin to ita sunan gidauniyar Aminu Ladan Abubakar Foundation to yawa haka aka samu ta Aminu Alan Waka Foundation to shi ne sunan gidauniyar mun kaddamar da ita tun shekara ta 2012 aka kaddamar da ita a jihar Kano to yanzu kuma sai masoya da suka hadu sai suka ga cewa to lokaci yayi da ya kamata wannan gidauniyar ta fara tasiri sannan kuma masoyan on social media a kafafen sadarwa na zamani so sai aka hada su suka zama na jahohi jahohi har ma aka yi zabe aka samu shugaba a cikin su aka samu kuma gwamnoni na jahohi a cikin tsarin mulki yawa a cikin Allah to yanzu a ranar taron mu na 23 da za a yi a Mumbai House gidan Aminu Kano a Kano kenan to a Kano to za a rantsar da waɗannan shugabanni akwai na Lagos akwai na Jos akwai na Jigawa akwai na Kano akwai na Kaduna akwai na Katsina akwai na Sokoto to duk haka aka rarraba su to bayan an yi rantsar da su sannan kuma sai mu kaddamar da wannan gidauniya zan saki sabon album ka'idar shiga taron shine ka sai kundin wato waƙarka da ka gabata wanda aka yi da turanci to akwai kumshiya na waƙa ta mai suna Tarnaki to akwai muradi da aka saki ran sallah akwai kuma Tarnaki to Tarnakin in ka je zaka shiga sai ka sai guda daya shine shaida zaka shiga to idan ka saya a ciki akwai ushiri da aka cire a cikin kuɗin da ka saya za a saka a cikin gidauniyar kai ma gashi bukata ka ta biya ka sai ka san daidai yanda ake sai da shi amma a ciki an yi wani ragi kuma an ka sa gudunmuwa a cikin gidauniyar duk abin da aka yi na alheri da wannan gidauniya to kama kai ma kaga haɗuwar soyayya ta gudanar da abu ta ba da fa'ida sosai sosai to kuma a wani hannu industry muna so mu nuna cewa ba wai bibiyan yan siyasa kadai mu dinga yi musu waƙoƙi akan ra'ayi shi ne kamar da muka magana a baya akwai hanyoyin kuɗin shiga da dama akwai na kamfaninnuka akwai kuma na show irin wannan wanda Ala ya hada 123 zan yi wakoki ni da masoyana sannan na saka kacici a cikin wakokina waɗanda suka ce wannan kacici za a basu kyauta sannan akwai kuma tambaya da amsa na tsakanin ni da masoyana duk kana wajen a dukkan za ka da lokaci saka da lokacin da zaka dinga ganin su kullun to sai ka tsaye da lokaci da zaku dinga gana ko so daya a shekara sannan kuma ganawa ta zama mai amfani ta tallafa gidan marayu ta tallafa mu ku akan kanku kuma ta faranta mu kurai sannan akwai masana irin su professor Pate su professor Yakasai su Dr. S. Bello wanda za su gabatar za su yi presenting paper kuma a gabatar a wajen yawa sannan akwai irin su shugaban matata shine menene Afakallau shugaban masu tace fina-finai na jihar Kano yake ce masa ko executive director na social support na Kano to za su halarta Afakallau da sauran manyan mutane masu muhimmanci da aka sa za su zama manyan baki a wannan rana to kaga wani abu ne zai ƙara farfado da darajar industry da kuma ita kanta sana'ar Alhamdulillah duk da dai ka yi cakuɗe gaba ɗaya ka ba mu ansoshin gaba ɗaya na so in ce a me amfanu kuma a ciki ka yi bayani ga irin abubuwan da za a yi da kuma taimaka ma su kansu ma wanda suke cikin masana'antar masu tasowa to amma wannan abin kusance wannan shekaran aka fara yi ko da ma an taɓa yin shi a baya mun fara shekara ta 2012 to daga nan sai muka zo muke shirin ranar mawaka muka fara shekara ta 2013 to sai ranar mawaka ta ɗauke mana hankali ta hana na zarafi
na dawowa yin wannan to sai masoyana suka zo suka ce su fa sanar da kalubale yanzu ba ni da lokacin su haka da lokacin dole in sama musu lokacin su da za ka yi cigaba da wannan ta tafi ne gaba daya to yanzu ranar mawaka ta kafu ta samu iyaye jajirtattu waɗanda suke mata tsare tsare irin su Mungadi da su Wamban Kano da sauran makamantan su to sai ta samu alƙibla to yanzu ne kuma zan dawo kula da masoyana to alhamdulillah yanzu kenan kana wato gayyata dama ce da kake gayyatan kowa masoya su zo wajen wannan taro eh wannan dama ce da na samu na ci gayyatar al'umma cewa za a yi taron masoya ni da masoyana a Kano ranar Asabar karfe 10 na safe a Mumbai House insha Allah ga wanda Allah ba ikon zuwa wanda bai sami ikon zuwa ba kuma muna muradin addu'a sai ɗaya ne ware da gaske to mu dan didda muna da dan lokaci ana ta daga mana tuta zan iya cewa mu dan takaita ka dan bangaren wato wakannan da zaka sake ka kira sunayen wakoki guda biyu na kusa in ce dukkansu dai wa'annan wakokin zamu yi mai kallo a gugguje ka dan kamanta ko kuma ka dan fadi mashi meye wakokin nan suka kunsa kamar wakar tarnaki waka ce da aka yi ta akan halin da Najeriya take ciki kasa ce su fitun da guda wanda bata da jirage na kanta amma kuma ƴaƴanta kowanne yana da jirgi kasa ce wanda aka yaye ta tun shekara ta 1960 amma kuma har izuwa yau bata iya kera ko keke napep kasa ce wanda aka yaye ta tun shekara 1960 amma har izuwa wutan yau wutan nefa bata tsaya bata zama standby ba bata taba tsayawa ba na wata daya haka yake kwana 30 bata kimta ba ni dan Najeriya ne yawa to kasa ce wanda aka yaye ta tun 1960 babu ruwan pompo to hanya zuba ba hannu ba Abuja ka zuba ba za ka ga hanya hannu hudu to kaga wannan kalubale ne nake jin hankalin mutane alhamdulillah muna saran daga yanzu zuwa kowane lokaci Najeriya za ta dauki tsayayyar alƙibla ta samar da ci gaba da kuma producing mutane masu kishin ƙasa ba wai aljihunsu ba alhamdulillah wannan waka abinda ta kusa ke tarnaki a tarnaki shi yasa aka ci tarnaki ko ka san tarnaki to zan ce maka na sai tarnaki ai ka san akwai abu kenan a ciki makamancin abinda dai gaskiya bare ku to Allah ya san mu dace to Allahumma amin to alaje alan waka saboda yanayin lokaci zan iya cewa kusan dika-dika anan muka zo karshen wannan shiri sai in ce sai dai idan Allah ya sa kuma ka samu lokaci din na san akwai abubuwa da yawa da muke so mu fadi ko mu tambaye ka don ka ƙara gaya masu kallo kuma lokaci ya riga ya zo ya mana wato halin shi sai dai in ce za ka yi mana wataƙila alƙawari nan gaba in ka samu dama za ka ƙara zuwa mu ƙara ji daga gare ka insha Allah insha Allah karshe me za ka ce masoyan ka duk da ka fadi abinda zan ce masoyana ita waka a dinga bibiyar ta da ma'anoninta ka saurari waka da za ta yi maka amfani ba wata za ta jefa ka cikin halaka da iyalinka ba gaskiya shi da shi mun gode Allah ya saka da alheri insha Allah ni wa nabi to dai salam to mas kallon kamar da na fadi duka anan muka zo karshen wannan shiri mai suna daga Kano wanda ni Muhammad Sana da mun shirya kuma na gabatar a madadin wanda suka kai suka kawo har shirin ya kawo gare ku sai shi wanda ya doke ni a wato akwai kan bidiyo wato Muhammad Abdullahi Aliyu.